za mu je ziyara. mu kula da harkar maulidi ya 'yan uwana. Yayan uwayena za mu je ziyara mu kula da harkar maulidi ya 'yan uwana. Madarasatul Qur'anil Karim murna muke yi zagayowar watan haihuwar ɗan Amina. Ya Aljabbaru kai za na sa, Za mu je ziyara. kai ne mafakar dukannin isa, Za mu je ziyara. kai ke taimakon da ba fallasa. Za mu je ziyara. Ban manzo mujin su Hafsa, Ya 'yan uwana. alwasi uba ni damar yaban baban sinana. Za mu je ziyara. Tsira da aminci Allah da ɗa, Za mu je ziyara. a gurin jarumin da baya faɗa. Za mu je ziyara. Alihi da sahabu Allah haɗa, Za mu je ziyara. har jikokinsu taskasu ɗa. Ya 'yan uwana. Mai sansa ba za ya tozarta baya ɗan Amina. Za mu je ziyara. Irinsu Abubakar Sadiki, Za mu je ziyara. Umar Usman Ali Sadauki, Za mu je ziyara. da shehun nan jan arziki. Za mu je ziyara. Ilahu kasa su dan ma'aiki, Ya 'yan uwana. sun yo hidima gurin ma'aiki dagon Amina. Za mu je ziyara. Taziya ta gurin shugaba, Za mu je ziyara. Malam Umar kai ne ja gaba. Za mu je ziyara. Bana ka haɗa shi da shugaba, Za mu je ziyara. abban Fadima mijin Zainaba. Ya 'yan uwana. Fadima da Hassan Husainansa ne sanyin ganina. Za mu je ziyara. Malamin mahaku jagora ne, Za mu je ziyara. Alhassan na taba namu ne, Za mu je ziyara. Yahaya na kowa nura namu ne, Za mu je ziyara. Malam Murtala mu sha'aninmu ne. Ya 'yan uwana. Hidimar da kuke Allah ya saka dan ɗan Amina. Za mu je ziyara. Assalamu alaika kofar shiga, Za mu je ziyara. me yaƙar kafurai ga daga. Za mu je ziyara. Aikin Allah ya wuce birga, Za mu je ziyara. kakan Hassanai na kafu zuga. Ya 'yan uwana. Mun zo nema a taskar ka ne ya mai Madina. Za mu je ziyara. Yau mun yado muna gyalgyali. Za mu je ziyara. Mun dau wanka mun sa tozali. Za mu je ziyara. Muna tafiya cikin hankali. Za mu je ziyara. Za mu je mu ziyara gun adali. Ya 'yan uwana. Sadiya Alhassan ba zan bar ka baya ɗan Amina. Yayan uwayena za mu je ziyara. Mu kula da harkar maulidi ya 'yan uwana. Makan da Madina Al-Mustapha. Za mu je ziyara. Sani mai marwa da dutsen safa. Za mu je ziyara. Baya zagi bare yayi kwafa. Za mu je ziyara. Abun na kasa ya kan tallafa. Ya 'yan uwana. Sadiya Murtala soyayyar ka ta wuce duk zatona. Za mu je ziyara. Madarasatul Qur'anil Karim. Za mu je ziyara. Manzo a saka mu babin salam. Za mu je ziyara. Ka kira mu mu zama amsa na'am. Za mu je ziyara. Ka shayar da mu ruwa na zanzam. Ya 'yan uwana. Zainab Awalu mai kaunar ka ce ya mai Madina. Yayan uwayena za mu je ziyara.
maulidi ya yan uwana. Sani mai daraja mujin su dije, za mu je ziyara. Mai kyan fuska da kyau na saje, za mu je ziyara. Maulidin ka muke sai mun gwangwaje, za mu je ziyara. Waina ka gayyata za mu je ya yan uwana. Khadija nake kanwar sha'iri asalin sanina. Maulidi ya yan uwana. Mai Qur'ani kai gal anbiya, za mu je ziyara. Kadimar kwake kira gimbiya, za mu je ziyara. A gidan kwake rabon gaskiya, za mu je ziyara. A yaban kuza na ture wuya ya yan uwana. Rukayya yar Shaibu a bani guri na zauna, za mu je ziyara. Abada wani na yayan uwayena za mu je ziyara. Mu kula da harkar maulidi ya yan uwana. Wallahi muna muradin ka ne, za mu je ziyara. Me san ka abokin zaman mu ne, za mu je ziyara. Mun bi ka zuciya har bayyane, za mu je ziyara. Ka so ma abun farin ciki ne ya yan uwana. Surayya Salis badan halin mu baya mai Madina, za mu je ziyara. Haske na haske mijin Aisha, za mu je ziyara. Inuwar kala shira za mu sha, za mu je ziyara. Ka zo da sallah ka hana fasha, za mu je ziyara. Azhar la'asar har Ma'isha ya yan uwana. Maryama Abdullahi ka ce ta mai gidana. Yayan uwayena za mu je ziyara. Mu kula da harkar maulidi ya yan uwana. Ambatan kawoyina za mu yi, za mu je ziyara. Me wani abuwa yana tausayi, za mu je ziyara. Cikin ƙaunar ka ba tausayi, za mu je ziyara. Asirar ka cikin mu ba kai ya yan uwana. Aisha Aminu masoyin ka ne, shi ne jinina, za mu je ziyara. Ɗalibai ku fito gurin karatu, za mu je ziyara. cikin natsuwa ba surutu. Za mu je ziyara. Tarera yaban mujin Hafsatu, za mu je ziyara. san annabi ba a ba da sautu. Ya yan uwana. Ni Malam Abubakar na riƙe tutar nabina. Yayan uwayena za mu je ziyara. Mu kula da harkar maulidi ya yan uwana. Muna ƙaunar ka ne da gaske, za mu je ziyara. nisa Allah ya yo atake. Za mu je ziyara. Sun gaisa da juna babu aike, za mu je ziyara. mu ma inuwar ka mun dan fake. Ya yan uwana. Murtala S. Abdul ne mai son ka ne ya shugabana. Za mu je ziyara. A nan za mu sanya aya gwani, Za mu je ziyara. muna roƙo kai muna lamini. Za mu je ziyara. Mu kalli fuskar ka ya mumini, Za mu je ziyara. ya annabu kai muke so gwani. Ya yan uwana. Ina zirna zo da baitinka annabi dan Amina. Yayan uwayena za mu je ziyara. Mu kula da harkar maulidi ya yan uwana. Ya 'yan uwa ina za mu je, Za mu je ziyara. mu kula
kula da harkar maulidi ya 'yan uwana. Za mu je ziyara. Madarasatul Qur'anil Karim murna muke yi zagayowar watan haihuwar ɗan Amina.